gaye malam dan bana wannan haka yake malam dan bana wannan haka yake amma dai lafiya dai ko wallahi da dan matsala ne to Allah ya sa dai zan wallahi gaye ga ma ina so in je wurin budurwata ce to amma banda kayan sawa kuma nace ina ganin sai dai izo ta wurin ka wallahi gaskiya wannan ba damuwa wannan ba damuwa wannan okay ba matsala bari shiga baby ya gajiya ya letu lafiya kalau ya garin lafiya kalau kin san ni da kike gani na ni dama tun asali na gaye ne ke kin sani to kuma ni mawaki ne baka jin ana BOC classic okay ina ji sosai yawa to ai duk yara na ne ai Allah ko Allah duk yara na ne to ko ya ka dan gwada mu wakan abu mai sauki kuma to mu shiga daga cikin na kama ana ruwa ta kuma fa kin san gidan naku ne naga akwai dan datti ne ba da mu kap Nigeria ba wanda bai san na ba Allah ko babu wanda bai san na ba kin ga su Adam A Zango su Alilu ke duk babu wanda bai san na ba fa duk yara na ne Allah a studio na suke waka har Alilu gaskiya kai yake gani har Alilu da yake gani har Zango ma yaron duka to yanzu ya za ka tantance amma wakan dama ina bala'in san wakan to bayawa ai bayawa shimshidar fuska ta wuce ta tabarma tallafa mini karsho ya sani zarkoma akan ki zan jura gwagwarmayar fagen fama idan kina so na bani babi kama idan za ki kije da ni idan na yi fushi ki baby to ya kika ji wannan gaskiya wakan nan ta yi Allah dama ka irin wannan wakoki ai mu da ke gani America Switzerland Indian duk ba inda ba mu je ba gaskiya na yi Allah kuwa sai mun wani dan tabbatar da gaskiya wakan naka ne ka kake a wannan ba damuwa bane ai majiri Allah ba mu ruwa mishi idan hada majiri yana bara dan majiri yana bara san da wuri wa zai ba shi ruwa ya sha ya majiri yana bara haba ai mu ai kaga yanzu ba ci ka kara mun wani ba Yawwa. haka ba kawai na yadda ai yanzu na san jira ne ina zuwa okay to baya aya biyar da wani hidima ne haka wallahi ai girman ka ne abin da yake haka ma zan iya maka saboda ina bala'in san wakan ka ma fa kin san bana cin taliya amma dai dan ke ne ruwa baby ruwa a nan fa na ajiye abincin nan a daidai nan na ajiye abincin nan to waye dauka wannan dan iskan gayan da yake addaban yarinyar ne yake zuwa da hira wajenta yau zan yi magani kai ne daman ka dauko min abinci na kai ne ka dauko min abinci na dama girman Allah babu magana hakuri loma nawa kai wallahi in ajiye abincin a zo a dauka loma nawa kai loma uku ne dai ga na hudun nan wallahi dan girman Allah kai hakuri babu magana hakuri ku yi subscribing channel namu domin samun comedy mu a kowane lokaci kuma ku danna wannan bell icon domin kowane lokaci ya dinga tunatar da ku comedy mu idan muka uploading nashi Arewa Official.